juya baya. Shirin su halitta guda ɗaya da shi yake janye fargaba, sai ya sa ka zama jarumi gwarzo kai kaɗai ka hau kan gaba, kuma babu wanda zai tamka ma kai ne ka zama shugaba. A dangarin sanawa ana gaishe ka na gwanin duniya. Ko me na samu ta wake nake gani da hanya, kin zama alfarmar zuciya na kira ki da sarauniya, kauna ta sa na zama ba